Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin sabon shirin daga baya ake sanin gaba. Shiri ne da yake kawo muku tarihin wannan lardi tun daga sanda yake kufai har zuwa sanda ya zama tunjimin gari, wanda yake zuwa muku akan wannan tasha ta My Sister YouTube channel. Da ni Bashir Muhammad Ali Darma, wanda aka sani da Bashiman Darma, karamin malami a jami'a sannan marubucin ƙagaggun labarai. Yanzu haka ina kan gabatar muku da ci gaban shirin daga baya ake. So kamar yadda muka saba zuwa mu ɗauko muku guraren tarihi waɗanda yadda tarihi ya nuna cewa shine guraren da mutanen garin nan suka fara rayuwa. To yau ma mun zo wani guri wanda yake dutse ne, wanda har yanzu mutane suna kusan kamar bauta a gurin. Shi kuma wannan dutsen da kuke gani yana ɗaya daga cikin duwatsun da mutanen wannan lardin suka rayu a kusa da su. Kamar yadda muka saba gaya muku cewa shekaru dubbai da suka wuce mutane suna rayuwa ne a kusa da duwatsu domin kariya daga gare su. Domin a wancan lokacin rayuwa ce da ake yin ta irin wanda ya fi ƙarfi ya mallake wanda bai da ƙarfi. Saboda haka mutanen a wancan zamanin suke rayuwa a kusa da duwatsu. Wannan abu yana ɗaya daga cikin abin da mu mutanen wannan zamanin za mu gode wa Allah, domin da Allah ya kawo ƙarshen bautarwa. Domin bautarwa ba ƙanƙanuwar ƙasƙanci ba ce ba. Dan yana ɗaya cikin abin da malamanmu suke gaya mana cewa ita fa bautar ba wai kawai ka je ka ringa yi mutum bauta ba ne. Wulaƙancin da yake cikin bauta ba ƙanƙani ba ne. Yanzu misali idan aka ce kai namiji ne, an siye ka ko kuma an kasa ka za a siye da kai. To idan fa aka zo inda za a kasa kan, za a sa maka sasari ne a wuya, sannan kuma a sa maka sasari a ƙafa guda biyu. Sannan ba maganar akwai zafin rana, ba maganar akwai sanyi, ba maganar akwai zafi, kuma sannan jikinka babu kaya a ciki. Dan abin da suke iya kare jiki da shi shine bantai, wanda kawai za ka saka ya rufe al'auran mutum. Sannan mafi ƙarin wulaƙanci shine idan mutum ya zo siyanka a gurin, sai ya duba duk sassan jikinka, ya duba ya gani don kai ya siye ka, maybe kana da wani lahani. Sannan mafi muni shine abin da ya shafi al'aurarka, musamman ga maza, jijiyar da take riƙe da marainan ɗa namiji zuwa al'aurarsa, ita ma wanda zai siye ka sai ya taɓa ya ji tana nan, don kada ya siye ka ya je in ya kai ka gida zai haɗa ka da mata domin ka ci gaba da haifa masa 'ya'ya ya gabata yi. Ba wai bautar ce, a'a bautar abu ne mai sauƙi ba, a'a saboda wulaƙancin da take ciki. Saboda wani da ya siye ka kai namiji, ba fa abin da ya siya sallah kamar breeding machine ne. Zai je kai ka gida ne ya ringa baka abinci ya haɗa ka da mata don kai ta haifan masa 'ya'yan da zai ringa siyarwa ko su ne masa wayansu ayyuka a ciki. Sannan ga mace, idan mace aka yi rashin sa'a aka kama ta da 'ya'yanta mata ko kuma 'ya'yanta haka sun tasa budurwa, in aka yi rashin sa'a za a iya siyar da ku ga wani. In aka siyar da ku ga wani, zai iya mai da ku kishiyoyin juna, ko kuma ke uwar ya mai da ke baiwar yanki. To wannan shine kaɗan daga cikin abin da ya fi komai muni a cikin bauta. To shi sa mutanen wannan lardin na wancan zamanin suke zama akan duwatsu, don kada idan an zo masu farautar mutane sun zo yadda sai sahu kan dutsen nan kan sahu. Wannan dutsen za ku gan shi yanzu a haka kamar ba shi da tudu, ba shi da tsayi. Shekaru ne yasa kuka gan su a haka. Yanzu da za a ɗauko shekara 2000 in ka ga tsayin dutsen nan da yake gurin nan sai ka yi mamaki. To haka duwatsun kamar nutsewa suke, yadda komai raguwa haka Allah yake rage komai. Wannan dutsen da kuke gani shine dutsen Jigirya, wanda Damburu, ɗaya daga cikin manyan fadawan Barbushe, yake shugabantar mutanen da suke rayuwa a nan. Domin Barbushe yana da manya-manyan fadawa. Akwai Damburu shine yake shugabantar mutanen wannan dutsen Jigirya. Akwai kuma sannan Tunzagu shine yake shugabantar mutanen da suke rayuwa a kusa da Goron Dutse. Shine shugaban, shi ma babban bafadan Barbushe ne. Sannan Jan Damisa shi ma babban bafadan Barbushe ne, wanda yake shugabantar mutanen da suke rayuwa a dutsen Magwan. A dutsen Magwan shine Jan Damisa, shine wanda yake kula da su. Sannan Hamɓarau shi ma babban bafadan Barbushe ne, shine yake shugabantar mutanen da suke rayuwa a kusa da dutsen Tanagari. Daga nan Gambar Jadu shi ma babban
bafade ne na Burbushi, shine yake shugabantar mutanen da suke rayuwa a Fanisau. To waɗannan duk manya-manyan fadawansa ne, kamar yadda muka nuna muku Santolo, shi ma Santolo shugaba ne da yake jagorantar mutanen da suke dutsen Santolo. Sannan dutsen da yake Fanshekara, shi ma Fanshekara ɗin mace ce da take jagorantar mutanen gurin. Da kuma duwatsu da dama da yawa su ɗan baƙoshi da dutsen ɗanƙwai duk a cikin wannan garin na jihar Kano. Amma har yanzu muna ta binciken ina za mu gano dutsen ɗan baƙoshi da ɗanƙwai. In sha Allahu mun samo shi to za mu iya kawo muku tarihinsa shi ma a cikin wannan ƙurimin jihar Kano. To saboda haka jama'a, wannan fa tarihin da muke baku tarihi ne muke samo shi daga asalin mutanen wannan yankin, ba tarihi ne na waɗansu kamar wanda suka zo daga waje suka rubuta ba. A'a, tarihi ne waɗanda mutanen wannan lardin su masana ilimin tarihin su daga gurinsu muke samu. Duka a nan jama'a muka za mu dasa aya ta wannan shirin namu na daga baya ake sanin gaba, kuma insha Allah daga wannan dutsen shine kusan guri na ƙarshe da za mu nuna muku inda mutanen garin nan suka fara rayuwa a gurin. Insha Allah daga wannan za mu shiga cikin asalin tarihin jihar Kano ne, wanda za mu faro daga inda ainihin jama'ar garin suka fara taruwa har ta kawo ga inda ake magana a yanzu cikin gari kenan, inda mutane suka taru da yawa. Insha Allah yanzu za mu ɗora ne da ci gaban tarihin jihar Kano. Ko a ƙarshe